To ke me yake da suna ko Hauwa Waraka ko wace ce? Ke biki cike daga jin sunan ki dan me dannawa hancin uwarki ki ji ba? Shegiya ai kwakulanni. Nan ina da kika zo shiga fim din a Kano kwararo da ban san asalin balbela ba. Sai ta ce daga Misira ta faɗo to mun sani kwararo lungu kike bi. A saka ki a fim da aka gama kwakule ki aka gama ita dawayya. Ki je ki tambaye ta ko kuma da za ta baki shawara ko kuma da ta san kin ya ke mai hankali ce ko kuma kina da kwakwalwa da ba za ki fito ki zagi 'yan Saudiya ba saboda a cikin ku akwai mazauna Saudiya akwai yau har wanda uwar shi tana cikin Saudiya. Ki je ki tambaya. Akwai wadda uwarta ma a harami tana nan har yau tana bara. Mun baro Saudiya ga mu nan mu ne nan muka je muka dawo daga Najeriya yau shekara ɗaya da rabi amma har yau Saudiya to ta mana abinda Najeriya bata mana ba. Mun je Saudiya ta gama mana mun nema mun ji mun yi shara da wanke kuma mun zo ta mana amfani. Ke dan me dannawa hancin uwarki shegiya yan rana yan matsiya ta tsinan nan koko ba a san cinki ake koko dan wani dan kasan gada ya kira ki ya manna miki 100 shine nan zaki zo ki rinka zagin 'yan Saudiya to gani nan a Najeriya a cikin Kaduna nake dan me dannawa hancin uwarki ki zo su suna a Saudiya amma ni ina a Najeriya. In kuma so kike ayi ki taho dan me dannawa ke in kika shiga Saudiya ina gaya miki wallahi kika sake kika shiga Saudiya ba a gulla ba yan agullan da kike faɗi yan agulla sai sun yi ƙasa da ke sai sun maida